shikenan wai ni ba abin da na isan aji na wai shikenan sai ki dinga dauka kina mun amfani da shi yaran sai recharge card zan amfani da shi ki kama ki luda kina kiran saurayin ki a waya rashin kunya ta kai ga ina waya ki zo kaina kina mu faɗa mu irin wa'annan maganganun ban gane rashin kunya kowane irin dakikin mutum ne kullum magana kalma ɗaya ake faɗa maka kalma ɗaya ake faɗa maka ka ji ta dan ana ce ki zo gida ummu ba ta da lafiya su ma take yi muddin kika fita daga gidan nan kika je kika yi wani abu ba da sani na ba wallahi da kiga abin da zan yi miki haka ce to wallahi sai ka nemo mun makaranta faɗa maka sai ka nemo nayi karatu a cikin gidan ne ba zan ya ba na gaje zaman cikin gidan nan wallahi